To shugaba, shugaba mai gaskiya mai adalci, Allah kare shugaba. Amen. Bandit. Ka san ni tun kowane lokacin abu ta ɗaure mun kai nake kawo wa ka taya ni. Hakan take ba wani wayi. Wai na ce ba shugaba? Na'am. Ina wannan Ibadan? Allah sarki, capital na Oyo State. Yawwa, dan Allah daga ina ne aka samu baka sunan wannan suna Ibadan? Ibadan daga kalmar Hausa ce. Ibada. Wuri ne da aka kebe daman ake yin ibada. Yanzu Ibadan ka kare i a karshenta. Ibada ne. Gaskiya kyau nawa. Ibada ce. Ibada ake yi a gurin. Ibada ne. To inda aka sami suna Ibadan kenan. Ina fatan ka gansu. To ko shi yasa naga wasu to gaskiya ne shugaba. Ana ibada a gurin addinai daban-daban har da na gargajiya. Sosai. Yawwa. Sosai. Shugaba na gode. Yawwa. Na gode. Kasan ni ba na faɗan ba daidai ba. Sai dai kaɗan sa sai dai yi bayani da kyau ne. Sai dai kaɗan fafe kaɗan. Madalla. Sai an juma. Yawwa. If you like this video, please comment on it, like it, and share it. And don't forget to subscribe to our YouTube channel.